Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu mai albarka wato free signal. A yau za mu ba ku signal, kuma ku sani ba wai financial advice ba kai tsaye cewa dole zai tashi ba ne, a'a wannan hasashe ne. Da haka duk wanda san crypto ya san abin da ake kira da signal. Signal ɗin ta farko ta yau ita ce Stargate wato STG. Idan ka shiga Binance, akwai shi a Binance, akwai shi a KuCoin. Amma bayan amfani da Binance STG. Wannan shi ne signal ɗinmu na yau wato STG. Wannan za ka shige shi around 0.7. Wannan 0.7076 da yake badawa, to kai ka sa order ka a 0.7. Stop loss 0.65 stop loss kenan. Take profit zai kama 0.75 0.8 da zai kaiwa wannan matakin a yau zuwa gobe insha Allah. Da haka kai bincike kafin ka shiga. Thank you very much.